A'a, zo nan zan aike ka cikin gidan nan. Kira mun. Ka shiga ka ce ana sallama da lafiya. Hello. To na gode, Allah ta kara. Kai da kike sallama da Maryam, kai da ka zo nan ban ganta da mota ba, ban ganta da mashin ba, sannan kuma ban ganta da keke ba. Kana mutiyaci da ce wannan ka zo auna ma ya za a ba ka ya a nan gidan. Kana mutiyaci da to ɗayan tambaye kai idan mun ba ka yarinya fi sabilillahi ai kashe ta zaka kai kan ka ji kayan da kike sa da kuna da mun da ji da kake yi ko da sakara ma da kake yi faran nan kuma a ce mun dauko ƴan mu mun ba kurin kashe mana yarinya ba mu ba shi ba ce ko mu kai mun yaci waye ba mun kan Najeriya na anan wanda ko waye ba to wai kai da ka zo kace wannan maganar me matsayin kama a cikin gidan da har ka fito kace zuwa kake mun irin wannan maganganun kai amma kafkare na mun hankali ni kike tambaya me matsayin a gidan to me matsayin ka kai ka san ni waye da ka zo kace irin wannan magana ban waye ka anan kai ka san ni uban anan da Najeriya na uban waye yau zan nuna ma da cewa ka san ko ni waye wanda gaba in ka ga irin wannan ba za ka raina musu wayo ba za ka gane cewa ko ni wane ne za ka gane ko ni wane ne za ka gane wala gwaji kai ka ji wannan zan aura wa yata waye kai ka gaya min yau uban waye kai a cikin gidan nan uban waye yau ba ya ma yau sai ka gaya min an ka ture wuya ko yau sai ka gaya min kai ka uban waye na ran karki ba haka ba mun faɗa maka gidan nan da ka gani wanki da buka nake amma abin da yasa maka ganna ma magana tsautsayi da karan kwana amma da ka zo yau ba da ganka ba ofisa sai mun je na gane cewa kai dan gidan uban waye